a cikin gidan bikin nan na hangi eh salamu sote a cikin gidan bikin nan an karrama ni a cikin gidan bikin nan na hangi mata ƴan matan gidan biki ku kuke trending kwarai utaka utaka kujuya kujuya ƴan matan gidan biki sai ku fito ku nuna murna mu san kuna biki ku yi rawa ku sa jiki in ba ku ai ba biki ai ba ba biki in ba ku ai ba biki a gare kuwa sai wanda ba su san auren nan to kar su zo in sun zo ku ce da su kun murma su bar gurin nan sannan su tona rami sannan su binne kansu daga nan su karasa can kai amma yi shi kwarai an yi shi kai a cikin gidan bikin nan alli garera a cikin gidan bikin nan an faka mota iri iri da dama kai ina ma a ce a samu guda daya ya ce zo Mr. Rapson ka je an baka wannan ka dana wannan ni ma sai in je gida in yi biki in sha biki in tuwar waɗanda ba sa so na da arziki kai Emana, Vinay Nam.